I want to Thank you, driver. Thank you. Wai yau fitsari take yi ne lafiya ma. Wanda yana yi haka. Dan Allah. Ba. tafiya ka dan bayawa ba ko ka ce wani abu I am okay. Thank you. Thank you. Stop, Kumo. No, stop. Stop, Kumo. Masu wo ọkọ mi. Saka fadi ne. Driver. Wai kai la. Kai. Wanda yana yi haka. Dan Allah. Ba. Tafiya ka dan bayawa ba ko ka ce wani abu Sorry everybody. Kun samu wani samu malakala Kabioni, mu je mu gani. Let us go and see what he do. Don't worry. Nemuji. Don't worry. Okonko, wannan shine toilet wanda kana yi. Bayin kenan. This man, pay my son's school fees. Kwankwaso ne fa. Kwankwaso? Kwankwaso ka ga mana mutumin mu ne ai mu ma ai muna son shi ai. Wannan amana ne. Ana aihuwa kyauta. Ikon Allah. Kuma wannan da kana gani shi ne ka bada empowerment. Na ga maka wannan shine yayi wannan sabon hanyar na har ƙauyen mu. Ni na ci riba wannan bawan Allah Rabiu Musa Kwankwaso. Yaro na ɗaya yanzu haka yana ƙasar Indiya yana koyon aikin likita. Ai ni na ci riba. Tun da bu ya zama haka kun samu wani samu yi. Okonko, wannan akwai poster da yawa wajen ka. Da yawa. Idan mun shiga mota sai a sanarwa da al'umma cewa ba bayan garin yake ba ga irin gudunmawar da yake bayarwa na kishin kasa. Mu ma mu taimaka. Kowa da kowa. Sai ka je kai. Oya mu da Okonko. Wannan mu da kai na da gaskiya. Wannan poster akwai saura? Akwai saura. Ka raba kowa da kowa. Mu da samu je mu raba. Sen Kwankwaso. Allah Kwankwaso ne. And endorsed the initiative of the National Media Action for NNPP. Vote Sen.Dr Rabiu Musa Kwankwaso, the most educated of all the presidential candidates, the most experienced, and the one who has served Nigerians the most. Vote NNPP. This message is powered by National Media Action for NNPP. Action speaks louder than voice.